abin nan kuma mai tashi sauran kurɗin da ba kada ba kada kuma mutane sun kaɗan bode tun da konsai ya ƙare don Allah ko mori mu da Allah su yi hankuri yanzu wanga zaɓe na namuna da Allah na roƙe ku diya na uwaye na yan naƙan da Allah ko mori mu wa'annan 200 400 da 200 da ko 260 da Allah ka kasa gaba ɗaya duwar za ku in na mace in ta kada in babu ta nan in an ka jima ta ɗauko ta sake lulubi samari kuyi abin da mun gada in ka kada da sahi da rana kawai naɗi ko na ila a ce kaina Laccizo da kina Laccizo yaro da kina yaro mace da kina mace zai yi muku albishin gudanar da na ga ga matsala ni zan gyara hanya ga tunan kauran Asha zuwa hanya da godake in Allah da in mun kawo in dai ba ku wankiya ba da gidan ta maka zan zanu Allah ya taimaka nan ko da wanga ni na zane inda mun kawo zangon tamar insha Allah ku za ku da inda ku da biyo a huta da dai a ratsa yayi an gode ku taba dari wannan bana zinzan fara gyara ka hanya inda da karan gaba gari a tuna min in ba izini a kai mai kunan da a huta da wangare insha Allah don haka gaba za mu tun da yanzu akwai sauran rubin abin da ka zangon gabas kwara biyu mun ga kuma muna son juma'a kwara har don haka na gode muku iyana matasa na baku amana alkawali na wa muke amana muke amana da Allah ya kama mu Allah ya kama mu Allah shi gabar ranar Lahadi Allah ya ba mu sa'a amin kudan ba da hanya kudan ba da hanya shikenan kudan ba shi hanya kudan ba shi hanya bari